mutan dauri iya zara ido a ƙarya ka ji ɗabi'un shaidanai. To zero kenan akai masa sai tashin zance. Na gode. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkunai. Idan akwai tarin hujjoji sun fi ɗari ba ma shari. Barayin gwamna Ganduje ku himmata lissafi zan yi. Zan tarwatsa yaran zula da na fasa kwai za a yi ɗoyi. Tuna fasa yanzu sanan gaba zan tona ku zanayya. To zero kenan akai masa sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkunai. Haka to zero kenan muka yi musu sai tashin zance. An kare shari'ar su nan gaba sai dai kunkunai. To zero kenan akai masa sai tashin zance. An kore shari'ar ta Kano da sai dai kunkunai. Ina ce APC kenan mu an saba sai tashin zance. Ya an kore. zan sama ma da gaisuwar sarki kuma a haɗa ta da zan ware raba shi biyu yau